Na taɓa auren ɗan Kannywood, Alhaji Rabilu Musa ɗan Ibro. Na aure shi wajen shekara yanzu 16 kenan, kuma na haihu da shi, amma ɗan watansa 6 ya rasu, Muhammadu Arfat. To kin ga na taɓa auren kenan ɗan Kannywood. To salamu alaikum, suna na Hauwa Garba, wadda aka fi sani da 'yar auta, ko kuma a yanzu a ce sabirar gidan badamasi. To ni dai an haife ni a garin Bichi, local government ɗin mu kenan. Sannan kuma a nan na firamare ɗina da yake mu Fulani ne, daga nan kuma aka yi min auren fari. Aure na 3. Yata 1, 'ya'ya 2 garan ɗaya ya rasu, yanzu yata 1. To dai na taɓa yin miji a Kannywood. Alhaji Rabilu Musa ɗan Ibro. Na aure shi wajen shekara yanzu 16 kenan, kuma na haihu da shi, amma ɗan watansa 6 ya rasu, Muhammadu Arfat. To kin ga na taɓa auren kenan ɗan Kannywood. To gaskiya inda ya ganni ya aure ni, a nan Kano ya aure ni a Sokoto Road gidan ɗan Hausa. A nan ana ƙoroso su kuma sun zo yin drama. Mu kuma muka ji labari zai yi wasa, ko muka zo kallo. Daga kallon nan dai ya kira ni gefe ya ce yana sona, sai kuma Allah ya haɗa, Allah mai haɗawa. Shekara 2. Ikon Allah. Ikon Allah, ai ba dan ana so, tunda ana son juna. Har ya rasu yana sona. Ina son shi, amma kuma ikon Allah ne ya kawo aka rabu din kuma. Ni ce ta 4. Ya ƙara aure ma. Gaskiya magana domin Allah, in ka ga namiji ya rabu da matar sai dai kaddara, haka ita ma matar. Wallahi ba da matsala, ba da problem, kawai Allah ne ya kawo dai za a rabu. Kowace mace da ya rabu da ita sai dai kaddara, amma ba dan fushin shi ba, ko ba da abinci da sutura da wadata, komai kike so za a yi miki, kawai dai in Allah ya kawo kaddara. Amma wallahi yana da, ban taba ganin fushin shi ba. In kika ga fushin shi yakin tausaya mai, shi fushin shi fa kuka yake tsaya yayi. Kaga ko dole ka tausaya mutum, amma in kaddara ta zo na rabuwa ba yanda za a yi, sai dai Allah kawai. Gaskiya ban taba fim tare da shi ba, dan bai yadda ba, ni ma ban yadda ba. Ba taba haɗa mu fim da shi ba. To dai farko gaskiya tun kafin na shiga fim ina irin drama ta daɓe. Saboda haka to kuma a lokacin da nake wannan drama ta daɓe, sai Allah ya sa da ɗan auta da baba Ari da Musa mai sana'a da marigayi Cinnaka suka zo Katsina. Da suka zo Katsina sai muka haɗu da su, sai suka fara cewa in zo in shiga fim. Shine suka yi min fim mai suna Sa Karkaro, shine fim ɗina na farko. Gaskiya suna da yawa, ba zan iya tantancewa ba. To gaskiya ni ban samu wannan matsalar bikin san a lokacin da ake shiga wannan fina-finai na da. Iyayenmu suna da goyon bayan, saboda yanzu ba kamar yanzu mane harkar fim din, suna goyon bayan mu yi. Saboda in dai mace aka ce yau ta fita daga gidan mijinta kuma ba ta da wata sana'a, aga ga wata sana'a wadda za ta taimaka mata, za a batta ta yi. To ni dai ban samu wani ƙalubale ba, tunda na gaya mahaifiyata ta amince, mahaifina ya amince, shi kenan kuma na shiga. Na kai shekara 15 ko 14. To dai fim ɗin da ya fito da ni guda 2 ne. Akwai 'yan 3-3, shine na farko wanda aka fi sani na, daga nan kuma sai aka yi min bi ta zaizai. Gaskiya tun lokacin da na fara yin fim
da wannan kamannin wannan kwalliyan da ke. To ba haka ba ne, ai wasu suna zuwa su ganni kafin na yi makeup din. Mutane sun sanni, wasu sun sanni a haka, wasu kuma ba su sanni a haka ba. Wallahi ni nake wa kaina, ba a taɓa yi min ba, dama ni na ƙirƙiro kayana. A to lokacin da nake stage drama na daɓe, ramar daɓe, to ina fitowa shagwaɓaɓɓa ne tun da can ma. To saboda haka sai na ga ai idan na fito shagwaɓaɓɓa ai akwai kwalliya irin ta wanda suke a ƙauye haka, to in ɗauko wata mana nima in yaɓa, ila ya bada wani abu. Kawai ina yi kuma sai Allah ya sa ya kwalliyar ta karɓo. To alhamdulillahi, nasarori na farko da jama'a na gaba ɗaya da suke suna maza da mata, kowa ya haɗu da ni aka ce wance ce, Allah Allah yake gaisa da ni, wannan babban nasara ce. Kuma sannan da irin manyan mutane wanda za su kira ka su yi maka kyauta, iyayen gidanmu haka, to kin ga shi ta ma babban nasara ce. To ni dai gidan badamasi duk abin da na ba wanda bai burge ni, saboda ni kin ga ai abin da aka fiddo ni ban ma san kuɗi ba ne. Kwata-kwata ni ban san kuɗi a gidan ba, kuma ni ba na so a cuci Alhaji saboda shi yake rike da ni tun ina 'yar ƙaramata. Kuma ni aiki na zo gidansa nake yi, amma shi ke rike da ni kamar babana. Saboda haka baran so a zalunce shi ba, wannan abu shi ya fi burge ni. Taɓa ni duk ba wanda zai taka rawa wadda bata burge da ba, gaba ɗayansu ba yiwa ma a haɗa da taska. Alhamdulillahi, wallahi suna bani girma na, duk da sun san yawanci na yanzu nan na girme su, wasu ma na haife su, to duk suna bani girma na. Sauran kuma ƙawayena muna zama lafiya, wallahi gaba ɗayansu tun na da har na yanzu ba wadda za a ce mun taɓa samun wani matsala da ita. Gaba ɗaya muna ƙaunar junanmu. Ni abin da yake saurin sa ni fishi, ban yi abu a ce na yi, wannan abin yana damuna. Ni fa kawai ne naga kawai kowa na walwala, ni ma kawai daman kullum a cikin walwala nake. To shekara ta 39. Yata tana nan ita ma yanzu ta fara taka rawa a fina-finai. Yanzu ta fara ne, akwai fina-finai yanzu da ake mata. Yanzu shekarar ta 20 daidai a duniya. Kwarai ma kuwa, inda bai yadda ba ai baran sata ba, shi da kansa ya amince. Ni kuma ni na gaya mai, na ce mai ita ta ce tana so, ba fa ni na sata ba. Ya ce babu matsala. To ni gaskiya in dai na fito a haka gaskiya ba a gane ni, in ba kamun farin sani ba. Amma idan na yi makeup haka yara da kowa suna bi na mana, amma dai a haka dai ba mai bi na. Duk inda zan, har kasuwa nake zuwa siyayya, ba wanda yake gane. Da gashi na fito 'yar auta ko sabira gidan badamasi, sabira indiya. Allah sarki, yanzu ni ce ko ba ni bacci. Ran nan ne ma aka ce min aure da gimba. Na ce ni ba na son gimba saboda cinye min nama yake, na fi son indiya tun da ɗan gidan Alhaji ne. Yanzu fa na so ma da sanin darajar kuɗi. Kuɗi duk inda suke na san darajar su, tun da Alhaji na da kuɗi, indiya ma na da kuɗi.